a tsakiyar daren litinin 11 wayewar talata 12 ga watan satumba ne hama amadu ya sauka a filin jirgin saman jori hamani na birnin yamai bayan da ya shafe shekaru biyu a tsakanin faransa da sauran kasashen duniya cikin wani yanayi da ke kama da gudun hijira mai nasaba da matsalolin da ya fuskanta a zamanin shudaddiyar gwamnati yanzu bai fara bayyana a bainar jama'a ba, lamarin da da wasu na hannun suka maganar bin dawowarsa gida nijar a wani lokacin da kasar ke fama da rikicin siyasa abu ne da wani kusa a sa ta model lumana muhammadu mai ke ganin zai taimaka a samo mafitar kikakar da ake fama da ita hamma a matsayi ne da ya ce ba zai iya zamna ya tsaya kasar waje ba a kan cikin kasa ta ga halin da take ciki don haka ya zo shi ba tashi gudunmuwa cikin wanga hali da kasar nijar Experience in da agarai da kuma da ilimi da allah ya ba shi shima ma zai kawo tashi shi gudunmuwa a jajibarin sa nijar tsohon firaministan a hirarsa da wata jaridar faransa ya bayyana rashin jin daɗi kan matsayin da faransa da ƙungiyar yawo suka ɗauka <laughs> game da juyin mulkin da aka yi a wannan ƙasa musamman kan shirinsu na sojojin juyin mulkin da da bindiga wasu ke gaisuwa ce irin wake. sai dai magoya bayansa na cewa magana ce ta son ƙasa eh, duniya ta shaida ya ba ƙasa faransha amsa ga hanyar da bi na ba daidai ba sannan eh, yadda sun kai ba haka a ba ma ana ganin kama eh, an yi sauyin mulki na suka tsuka saboda ana cikin demokasiyya to akwai hanyoyi waɗanda ya kamata a bi inda cewa yi amfani da. Eh, a tuni tsohon firaministan na kulle a kurkukun filin a lokacin da ya sami izini daga wata kotun birnin yamai a watan afrilun 2021 don tafiya faransa da nufin ganin likitansa sai dai kuma bayan shuɗewar wa'adin makonni biyu da aka bashi bai sake sako ƙafarsa kafarsa nijar ba wannan ya sa wasu 'yan ƙasa ke ganin nauyin da madugun 'yan adawar shugaban kungiyar kulawa da rayuwa hamidu sidi fodi na da irin wannan ra'ayi. kamar <coughs> wata kasari ne ai to shi har ka kowa sana cewa ai shan ne ta yi ko to a ka'ida ya kamata tun zo shi kawai in ya sa ya huta ya ta gidan shari'a ya saurari abu shari'a za ta yi shi. gaya ma shi zuzu cewa dama a lokacin bani da lahiya ne aka bani lasisin da cewa in ta in sha magani in to yanzu kuma gani na dawo na sha magani. a taron <imitation> manema labaran da ya kira a ranar hudu ga watan satumba firamnistan gwamnatin kwan Lamin zen da ke amsa tambaya kan makomar fursunonin siyasa irin su han amadu ya ce a shirye suke su yi aiki da duk wani wanda zai da gudunmuwa a ayyukan cigaban kasa abinda ake ganin ya ƙara wa tsohon gwiwar gida daga inda yake hijira. kakakin majalisar dokokin kasa Hamma Ahmadu wanda a shekarar 2013 gwamnatin shugaba isu muhammadu ta zarge shi da laifin sayan jarirai ya arce daga Nijar a watan agustan 2014 jim kadan bayan da kwamitin jagorancin majalisar ya cire masa rigar kariya a wani shirin gurfanar da shi a gaban kotu bayan dawowarsa gida a shekarar 2016 da 2020 Sule mummuni muni muryar amurka daga mai a jamhurin nijer.